milun da aka fi sana a Najeriya saboda hatsarin su. Kamar dai yadda kuka sani, kasar Najeriya kasa ce mai dauke da mutane masu tarin yawa, wanda yawan mutanen da kasar ke da su yasa kabilun ma suke da matukar yawa. Hakan yasa ta kasance kasa mafi yawan kabilu a nahiyar Afirka. Kamar yadda kowa ya sani, duk wurin da aka samu yawan abu, to dole ne a samu wanda ba shi da kyau a cikin sa. Don haka ga jerin wasu kabilu da aka bayyana sun fi hatsari a Najeriya. Kabila ta farko ita ce kabilar Birom, wanda take a jihar Filato. Kabilar Birom sun yi kaurin suna a yanzu a Najeriya wajen son rashin zaman lafiya da son dokar doka a hannunsu. Suna da saurin tada rigima, sannan kuma duk wani fada da aka yi da su, to daga ƙarshe za a samu su ne ba su da gaskiya. Kai dakata, waye wannan? Waye wannan makaryacin? Wannan da kuna gani bai san abin da ke faru ba. Wannan su ne masu son tada zaune saye. To dakata, in gaya muku, wannan kabila na Birom da mutanen Filato gaba ɗaya mutane ne masu son zaman lafiya, mutane ne na gari, mutane ne masu son jama'a. Ka zo kasan Filato za ka gani Birom da dukan kabilun Filato mutane ne masu neman zaman lafiya, mutane ne masu sauron Allah, mutane ne masu rike kowa da kowa, mutane ne masu rike kowane addini. Ka taba gani mutanen Birom ko Filato sun je sun kashe wani, ko su je gidan mutane da dare su kashe wani? A'a, Birom da kake gani sun sha wahala domin wannan ƙasa nasu. An kashe mutane Dubai amma ba su taba tashi su je su tare wani ba, ko su kashe wani ba. Amma ka siya kana ta ƙarya wai cewa Birom mutane ne da ba su a son zaman lafiya. To ka ji makaryaci, idan mai faɗa wawa ne, mai ji ai ba zai zama wawa ba. Kowa ya san abin da ke tafiya, mutanen duniya gaba ɗaya sun san abin da ke tafiya. Birom kuma da mutanen Filato mutane ne masu son zaman lafiya. An kashe mutane a Mangu, an kashe mutane a Lantan, an kashe mutane a Bokos, an kashe mutane a kasan Birom. Me kai ka faɗa? Ka taɓa ga Birom sun tashi sun yi ramako? Ka taɓa ga mutanen Filato sun tashi sun yi ramako? Amma ka tashi kana maganan banza. To dakata yaro, ka ji muryan tsofaffi. Wannan magana da ka faɗa a kan mutanen Birom da Filato ya yi mana zafi, Allah ma ba zai ci daɗinka ba. Saboda haka ka fita ka zo ka nemi gafara. Idan kuma ba ka nemi gafara ba, Ubangiji Allah ba zai ci daɗinka ba. Kuma haushin Allah zai sauko a kanka. Saboda haka ka nemi gafara domin ka samu salama a rayuwanka. Idan ba haka ba, wutan Allah zai sauka a kanka. Ina so ka sani da cewa addu'ar mutanen Filato ba za ta faɗi a ƙasa ba, addu'ar mutanen Filato ba za ta faɗi a banza ba. Jinin ƴaƴanmu da aka kashe, jinin tsofaffinmu da aka kashe, jinin matayenmu da aka kashe ba za ta tafi a banza ba. Ka nemi gafara, Ubangiji Allah kuma zai gafarta maka. Mutanen Filato mutane ne masu son zaman lafiya. Saboda haka muna kira ga gwamnati ta yi duba, ta yi bincike a kan wannan magana. Domin wannan magana tana zuwa ne daga wurin 'yan iska, 'yan wiwi, 'yan tada zaune tsaye. Saboda haka muna son zaman lafiya a wannan ƙasa, kuma ba za mu ɗau wani dauka a hannunmu ba. Amma muna kira ga gwamnati ta yi bincike, ta yi lura da irin waɗannan mutane, waɗannan yara 'yan iska masu tada zaune tsaye. Zaman lafiya shi muke so a wannan ƙasa. Zaman lafiya ta fi zaman ɗan sarki. Mu zauna lafiya, Ubangiji Allah ma zai ji daɗi. Ni ne naku makiɗi ɗan gata,
wanda ya rage tak a wannan kasa na Plateau. Gaba gaba kasar Birom, gaba gaba Plateau State, gaba gaba Nigeria. Ubangiji Allah ya taimake mu. Nagode.